ina da magana, zan yi magana, ina da magana, zan yi magana. Sako zuwa ga 'yan siyasa arewa, musamman manyan da ke cikin arewa. Wani abu ne ya dame ni duk ya biya tsangwame ni akan abun da ake yi wa arewa. Duk abin da aka ɗauko sai a ce arewa, Boko Haram arewa, kidnappers arewa, cin hanci arewa, fyaɗe a arewa. Laifuka suna nan duk cikin arewa. Gane manufa ta kushewa gaban arewa. Ku haɗa kawunan ku manya na arewa, 'yan kasuwa arewa, sarakuna arewa, tallakan arewa, mai kuɗin arewa, yara na arewa, tsofaffin arewa har matasa na arewa. Ku haɗa kai domin ku gyara martaba arewa. A da in aka ci noma gadon mu ne, kasuwanci to ai shi ma namu ne, zaman lafiya shi ma tushen mu ne. Amma yanzu komai ya taɓarɓare, wani lokaci laifin manyan mu ne. Shugaban ƙasa ma ɗan arewa ne, ministan tsaro shi ma namu ne, shugaban sojoji ma namu ne. Haba jama'a shi ne ke damun mu ne. Mana na yi magana, dole na yi magana. Ego birni fa